kwashe mai tsalo. Daura da jawara. Wace ake ba tsoron nan daga? Ko? Tsoron da Ai kun ba ke tsoron nan. wallahi ko shi ba tsoro. Kai ba kana tsoro. A nan in kina so ni ita ne. Ke. Jadi kisah kisah. Kawai dai yana jin daɗin yin ita duka. Wallahi ba jan kana nan ba. Ni ba cikin sabbin da yi. Ka shirya. Wallahi duka kan mukan kuɗi. Dan shi goma da ya mun hana ya fara shi bai shi Na kusa ta yi shi sai. Dalle na sullata. Tana yana. Yana wuce wuyan. Yanzu hada gina a wani. Da, ai ban san ai ban gani ba. Da, haɗa. Haɗi da lawo. Daura. Zobe na gindin wanda kawai. Ta alƙawarin. Na ƙarar nan zobe na Allah. Kuma. Ta sake an doke musu ta sake. Ni ba za ta tashi sai da ni. Ni a cikin shi da kana da shi ba. Nemi zo ba ka ba gane shi ba kaga ta hadu. Wai da wata kana ai mata wacce da shi da zo. Wai ba mu shiga riga kai ba mu shiga dinnan. Dauda kake da shi da yi sai ba. Ni da kai na kai. Wai ni da ciki na ci Ba za ka uku za ka samu Ni da zuwa kuke mumi da ina da mun da kuke uku kuma ka wace ci da kai. Wai ni da ina kawai. Yeah. We are